ka yaudare kanka. Dan uwa sai ka kula, samun rashi Allah ne. Na gan zamani nema ake ba kai ne, kamar ai hauka nema ake ba tsari. Abadan adam kada ka yaudare kanka, zafin nema baya kawo samu. Kuɗi ko hauka, kuɗi ko hauka, kuɗi ko hauka. Kuɗi ko hauka, kada ka yaudare kanka. Dan uwa sai ka kula, samun rashi Allah ne. Haran ke bin mutane na gudu. Gaskiya ofisa ina da appointment kuma ina son in je. Kakkadan. Gaskiya na gaji. Ba kai dai ba. Ni yanzu nan da kaga nan yunwa ma nake ci. To ya kaka son mai yanzu. Ci gaba za mu yi da ta jiran tana. Yanzu abin da za a yi. Mu tafi office a rubuta report. Ni duk abin da ka ban ba matsala ta. Daidai. Mota kuma ka inda tuntuna ka mun ka aida tuntuni na ce na yi. Ina da abubuwa da. Ba ta mu hukuma lokaci. Wallahi. Ha? Kai, bai mallami a gwagwalaya. Ina take shi? Waya! An sace mai agwagwa. An sace ma? Isa? An sace ma agwagwa. Har ka kace da kai. Shi na ban dariya. Ban gane an sace ma agwagwa ba. Wallahi ku kuka sace mai agwagwa. Wa! Da kai an ga haɗa kai wallahi ba tare kuke ba. Ba tare kuke ba. Kai mallan. Mallan. Wallahi tallahi ban san ta ba. Ba kai mi ba. Na rike da Allah bisa hanya ta ta hadu da. Ka gani ko? Na rike da Allah ban zuwa gidan yari. Ka gani ko? Wallahi sai Alhaji Banturu ya. Ka gani ko? Wallahi. Kai. Inna lillahi wa Ba ya kira ta. La ilaha illallah. Yanzu abin da ya kamata mu yi tsaya. Abin da ya kamata mu yi mu tashi yanzu mu dokai mu tafi station gaba ɗaya. Tawa. Station A'a don Allah don annabi kan mutum station. Don Allah. A'a don abin da ai shi na amfani. A'a bai yiwa kana ganin mutum ya wallahi tallahi Alhaji don Allah Alhaji ka ruwa na asiri. Wallahi DPO wanga abin da ya bani shi Allah karshe ya ce in ya koma ganna da take cibi na wayo ne Allah wallahi ai asiri ne shi ai asiri ne shi karanta kai ki karanta allonki wallahi yau in baki allonki ba kina zane kwanan ki shidda baki wanki ba duk ga sunan kowa ya wanki banda ki ka da kani ce maka illa kaula sai dawo ga har da kakaja Alu alaikum salam. Ana nasu bismillah bismillah. Bismillah wuce nan. Yau kai ake he. Allah sa ne lahiya. Wannan nasu. To kai ko yi sani na kai ko wanda ka tashi nan ka makaranta tare da yara kai ko. To kuma ga suna da bada ainihin ga sai ka zaci ni nan wala na so da sai to lahiya je ko oh to
mallam buwa wancan wanda a nan garin Jako. Lahiya dai. Lahiya da ka san da ma ka sha jami'in kun. Wallahi kan ko gobe ni shawara nika baka ka dinka sana'a ya hima waɗannan rikici yau a ji wa hula. Duba da irin wannan shawarin da ya sa an ce mallam ya yi shi na naka so in je garin su a idan akwai harkar ita da yawa kaga tun da kai ka san yadda shi sai ka kwatanta ne kaga inda ya cin mai Kai mallam nasu garin su dai yanzu wajajen da na ɗaukar nasu babu kwanciyar hankali babu zaman lafiya. gare dai mutum shi ta inda ya dan san wani ya dan samun kulawa da ya kamata sannan kuma na ji an ce garin nan akwai abubuwa na da yawa sai in mutum Ita da lura inda duk da kana ga wuri gare ka zo inda an ka san ka sani. wannan haka shi Ba haka ba. Lallai babu komi. Garin su na nan gabar maso kudu da gare mu ga garin nan. Sunan garin su ƙauyen Garaje. Inda ka zo ƙauyen Garaje kace gidan Malam Buba baban Abdul. Allah so ana kai har gida. Kuma za mu ci gaba da addu'a. Allah shi ba da abin da an kai kuma Allah sa a dace. Allah so Allah ya tsare kaji. Wannan lokan ta wannan ta hezu ta yawan gaba wallahi tallahi nagode kwarai babu komai ina ga tahiya babu komai mallan lallabawa Allah ya tsare Allah ya tsare amin da ma sa ya farka ya za mu ci gaba da addu'a Allah shi ubangiji Allah shi bada sa'a ya kuka koda abin da aka ce Allah ya saukar da ijaba shi babu komai Allah shi a tsare mallan sa nagode kwarai ta Allah ya tsare to ku karanta Ɗan adam mai saurin canza hali ke duniya. Ɗan adam mai saurin canza hali. Allahu akbar. Na ricima? La ricima. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shin waye ina magana zuwa ka birni? Na ricima bi ka tunani. Ba na ji labarin an ci zaka na birni ba. Gaskiya ya kamata ka tai birnin nan. Ko da dai baka samu kuɗi ba kana iya samun wayewa. Ina Musa, Ina jin ka. ita fa birni sai na taita. Inda arziki sai dai yan bakin ciki su mutu. Na faɗa ma. Na nace ba kenan. Kamar ni sana'ar da nake yi ta yankan harce. Kaga ai sai mu taita ai haraka ga ko? Mallan, inda ka taho da niyyar ban shawara kwarai. Ba da nesa kaka banka min dariya dan dariya halin da nake ciki ka banka min dariya yadda ka ga dama yadda ka Wallahi ba. tallahi na rance bani tausayi kaka bani. Ka gani yanzu ma dai itace na ne yau in kai ayamin da huwa. To shawarar ka zan diba ta yin gani. To Allah dai sauwaka. Dan adam mai saurin canza hali. Wanda wa kake wani? Kuɗi nufin Allah ne bi zamaninka ka bi sannan in ka dace in ka ji ko ka je ka yi hauka. Kuɗi ko hauka. Kaka. Kuɗi ko hauka. Ni na hito. Ka hito? Au. Ina zuwa? Ban gane ina zuwa ba. Narin cima. Birni ne. Mu dan bai naura bu. Wallahi can ne. Birni? Au. Na ricima? In ka tafi ga wa kabbar mu. Ga Allah na baku. Dama in na tsaya nan tsayar mi nika tsina nawa. Mi garan na baku. Allah na baku da shi baku abinda duk ya cishe ku ya shi ne ka muku shi. Ni kuma in ta hitan in yi lalabe. In Allah ya sa an samu in taho na in taimake ku. Amma bai yiwa in tsaya nan kiki ka ka kukan jaki matsiyaci. Ba na da baku da babu mai arama. Na ricima. Allah ka ishe mu. Amin. Na tahi. Gara ma ki saki ran kike addu'a. Wallahi. Dan ba dawa zan yi ba. Malam Gambo na girgiza kan lamarin daren cewa saboda wai birni zina yau kuma ka san na rance ba da shirme yana iya tahiya ya jawo ma kansa abin da yake zare tsawo magana tahiyar na rance ma birni akwai matsala saboda tabbas
akwai lauje cikin nari. Ina mai tabbatar maka akwai abin da suke akwai kullalliya tsakanin shi da Ɗanladi. Akwai abin da suke kulla. Mallan kamar ya? Ina ai bai yiwuwa a ce na rincima ya ce zai bar gari ya je birni. Gaban za akwai abin da suke kulla tsakanin shi da Ɗanladi. To, ka san wallahi yadda suke da son duniya da son kuɗi. Allah dai ubangiji ya sawaka. Na Musa, ai ba abin bari ba. Dole in tashi, in tafi duk inda yake, in gane shi in tsaye da shi don bayyuwa in bashi ya ce zai tafi zuwa birni. Saboda akwai matsala in ya yana iya wa mutane jaye-jaye. Babbaka. Don haka dole in tafi in tsaye shi. Don haka ni abin da zan yi, zan tashi in kokari in tafi Musa. Allah ya sa Allah ya sa ya ji magana ka. Allah ya sa. Dan na ga dai ɗan kwanakin can dai in ka mai magana yana ji. Allah ya sauwaka. Haba na ba. Ina can gida Musa ya faɗa min cewa ka ganga manakar naka za ka bagge. Me ya zahi? In na tsaya nan mizan canja. Wallan. Na shirya maka. Kuma yi da zai. Ina na rance ma. Gani. Ya kamata ka sani komi na duniya lokaci gare shi. In kai hakuri zaka cimma nasara. Mallan Gambo. Ina sauraron ka. Ita nasara da ka gani dama rayuwata kuma ita rayuwa take take da kalubale. Kuma kowane kalubale da bai yake da ita wannan nasarar da haka wani. Da hiya wallahi tunda na kudurta ma zuciyata da sai nayi. Lokaci yayi da ya kamata ka dogara da Allah. Ka san da cewa Allah shi ke yi kuma in ka dogara ga Allah ita ce mahita zaka samu abin da kake so. Ina ƙara faɗa maka. Gambo? Ina sauraron ka. Da kai na dogara. Dama ga Allah na dogara. Shi ka tangale min rayuwata. Ga Allah na dogara. Amma ina son ka sani wallahi duniya ga na hito ko ni ko ita. Ina ƙara baka shawara da hiya gara za ka yi ka haƙura ka batta ka koma gida. Kai shi a shawara ta gare ka. Malam Gambo ni ho na shirya ma duniya kamar babban ruwa. Da hiya kuma wallahi sai nayi. Kaga ta hiya ta. Na tahi fa. Allah ya tsare. Na tahi. Allah ya tsare. Gambo na tahi. Allah ya taimake ka. Ya tashi bangaje ni, doka ta farko. Ya tashi bangaje ni, ba shi da mullan kwano, shina taya shina ganganci kan mara shi da mai. Kai, baka da hankali halal. Ta ya za a yi kayo aro hannu? Kuma ka taho ka bugi jami'in mu, ka ma ji mai. Na gani ranka shi da ko. Ka ma ji mai. Sannan kuma baka da madidi, ya aka kallon kusa da bayanka. To da ya kare ba ka sabo. Kai. Toros! An samu matsala. Ya aka yi baka, ya kake ba gyara shi ba. Baka masa ya kake ba. Kana kana ta hulwa da gudu. Kuma baka da hulɗa kwano. Saboda kare rana da sauran wasu abubuwa in sun taho. Baka da hatsarin da zai biyo ka baya. Kuna waiwaya sai haka gani yanzu da idanunka na baya. Allah da aka yi ɗinka walwale ba gyara ba. Wata yara, to ba shi za a yi ba. Sajan, Allah ya taimake ka. Wanga ya ban tausayi. Ya ban tausayi. Abinda ɗaya za a yi kawai a ɗaya mai tare da 10,000 ba matsala ta ba. An yi ma tare da 10,000. Ko 10,000 kuma kai ba? Nawa gare ka? 2,000. 2,000 ne.
Ya baka? Ya ba ko? Kana jina? Gobe ka kawo mana 8,000. Mun bi ka 8,000. Wallahi in ba ka zuba na 8,000 ba wallahi na kai ina harbe ka. Kakkai wasa da hukuma. Sajan, kalle shi. Ba shi kan. To mai da kai to. Sajan matsala gare ka. Ah! Haba sha lele. Kuka ba na kina ba kwata da hankalin ki kaki haba shalele can waje in ba su tsoro in dawo gida ki ban tsoro shalele ya hakuri kaki dan baba ishu mi la ilaha illallah muhammadur rasulullah mi ke kai na an ka ce ma sabon ciki Shalele ke gama? Ke gama shalele? Apa shalele? Ni? Kamu tahu tak suami saya ba ko wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke wata ce miki wa? Wani shi ne ka sani ne ba sanan ba. A'a, to don da ba ki ce ni bari in ci. Wallahi ba ka ci. Wallahi ba ka ci ba ka ci sai ne ka kai ma almajiri. Kaya ba naman? Sun saka ta ta ce mafitar su son kuɗi. Mu ji tsoron Allah, mu rage son kuɗi. Domin wutar hallaka hanya ce ta son kuɗi.